Sani ya tsinci kansa a wani fili mai tsananin duhu. Kamar yadda ya shiga gurin, a cikin wannan duniyar babu koda mutum ɗaya. Sai dai daga nesa ya hango wani haske mai launin zinari yana motsi a hankali. Yana yi masa alama da ya matso kusa. Ya ji muryar wani tsoho a gefen shi. Sani, idan har kana so ka ceci Salma ta hanyar samo mata sarƙan nan, dole ne ka cinye gwaje-gwajenmu. Sani ya tsayar da numfashin cak, zuciyarsa tana bugawa domin tsoro. Amma yana da yaƙinin cewa babu abin da zai sha kansa. Sai ya ga wani dutse a gabansa. A lokacin sai wannan aljanin ya bayyana, sannan ya ce wa Sani, ha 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 ha, to yanzu ne za mu je ainihin gundarin baƙin, saboda haka ka shirya sosai, saboda yanzu ne komai zai fara wakana. Kuma a wannan jarabawan muna so ne mu gwada ƙarfin zuciyarka. Muna so ne ka ɗauki wannan ƙaton dutsen ka mayar da shi gefe. Idan har ka yi hakan, za ka iya ci gaba da tafiyarka. Sani ya kalli dutsen. Dutse ne mai girma sosai, kuma daga ganin shi yana da nauyi sosai. Amma bai yarda da kansa akan cewa ya ja da baya ba. Ya durƙusa ya saka hannayensa biyu, yana ƙoƙarin ɗaukar dutsen. Dutsen yana da tsananin nauyi, zuciyarsa ta yi matuƙar karaya cewa ba zai iya ɗaga wannan dutsen ba. Sani kuwa ya haƙura ya saki wannan dutsen da alamar sarewa. Can kuma sai ya yi tunanin cewa bai kamata ya yi saurin sarewa ba, saboda Salma ta kasance wani ɓangare na jikinsa. Sannan a yanzu yana da tabbacin cewar komawar shi gida lafiya kuma da wannan sarƙar shine zai bai wa masoyiyarsa cikakken farin ciki. Lokaci ɗaya bayan gama wannan takaitaccen tunanin nashi, ya ji wani sabon ƙarfi na shigarsa. A lokaci ɗaya ya kuma maidar da hannunsa domin ya ɗauki wannan dutsen, sai ya ga dutsen ya koma ƙarami. A'a, abin ya yi matuƙar ɗaure mai kai. Sai ya buɗe baki zai tambayi wannan aljanin cewar ya aka yi haka, sai aljanin ya ce, na san kana da tambayoyi a cikin ranka, amma ba zai yiwu in gaya maka waɗannan amsoshi ba. Sai dai ka tara tambayoyin naka har sai mun kai ƙarshen wannan gwajin. Ni kuma na yi alƙawarin amsa maka su ɗaya bayan ɗaya. Lallai ka yi matuƙar ƙoƙari, amma wannan ba shi ne ƙarshen jarabawar ba. Don kuwa yanzu muka fara, mu je ga mataki na gaba. Yayin da Sani ya ci gaba da tafiya, ya tsinci kansa a wani guri inda duk ƙasar wajen a rushe take, wanda ƙarƙashin wurin kuwa wuta ce ke ci a ƙasan. Kowane mataki na rusasshiyar ƙasar yana iya cutar da rayuwarsa idan har bai bi a hankali ba. Wannan gwajin yana buƙatar hankali da natsuwa, aljanin ya ce. Wannan gwajin yana nuni da yadda kake da hankali. Ka tsallake wannan matakan na rusasshiyar ƙasar nan da fasaha, in ba haka ba za ka faɗi. Kuma faɗuwarka daidai take da mutuwarka, domin kuwa wuta ce ke ci a ƙarƙashin wannan waje. Sani ya dinga motsa ƙafafuwansa a hankali yana tsallake waɗannan matakan da kyau. Kowane motsi da yake yi yana cike da hankali da natsuwa. Hankalinsa bai gama tashi ba sai da ya ga yana shirin faɗawa ƙarƙashin wannan rusasshiyar ƙasar. Da ƙyar dai da siɗin goshi Sani ya tsallake wannan matakan. Yayin ko da ya kammala sai ya ji wani sanyi a zuciyarsa, yana jin cewa yana ƙara kusanci da masoyiyarsa Salma. A ran shi ya ce, Allah sarki Salma, ko a halin yanzu tana wani hali ne? Wannan aljanin ya ce, ka wuce wannan matakan. Aljanin ya ce, lallai ka kammala wannan matakin, mu ƙara zuwa mataki na gaba. Ka tsallake wannan matakin, mu ƙara zuwa mataki na gaba. Kuma wannan matakin da za mu je shi ne mataki na ƙarshe, kuma shi ne mafi wahala. Aljanin ya ce, a yanzu Sani za ka fuskanci babban ƙalubale, wanda za ka yi babbar sadaukarwa. Idan har kai haka, za ka samu daman samun wannan sarƙar. Sani ya ce, kowace irin sadaukarwa ce zan iya. Aljanin ya ce, ka ga wannan hayaƙin? To za ka shiga cikin wannan hayaƙin, inda za ka rasa ɗaya daga cikin wani ɓangare a jikinka. Sani ya yi jim, yana tunanin lallai wannan ita ce jarabawa mafi wahala a gare shi. Aljanin koko da ganin halin da Sani ya shiga, sai ya ɗan yi murmushi a ransa. Cike da mugunta ya ce, ka shirya domin yin wannan hadayar? Sani ya ce, na shirya, domin akan Salma babu abin da ba zan iya sadaukarwa ba a rayuwata. A hankali wannan hayakin ya fara zuwa inda Sani yake, amma ya tsaya cak, tamkar ma ba wani muhimmin abu ba ne a gabansa. Bayan hayakin ya zo gab da shi,
sai aljanin ya kwashe da dariya, sannan ya ce, lallai Sani kai masoyi ne na gaskiya, saboda haka wannan sarƙar ta zamo taka, za ta dawo hannunka amma da sharaɗi. Bayan Sani ya gama tsallake duk wa'innan jarabawoyin da aka shirya masa, zuciyarsa ta cika da farin ciki. A cikin duhun ɗakin da yake sai ya ga fitilu masu haske suna bayyana. Aljanun suka bayyana da murmushi a fuskarsu, suna kallon shi. A wannan karin ba iya aljanin nan ya gani ba, sun zo da yawa kuma sai suka zo masa a siffar mutane. Sani, ɗaya daga cikinsu ya furta, ka nuna juriya da jarumta. Lallai sarƙar nan ta zama taka, amma dole ne ka koma gida kamun fitowar rana. Idan ka kasa, to lallai wannan sarƙar za ta ɓace na har abada. Sani ya duka tare da gode mawa waɗannan aljanun, amma yana jin zuciyarsa na dukan uku saboda furcin wannan aljanun. Kamar yadda na yi maka alƙawari a baya cewar duk wani abu da ya faru a yayin jarabawar da muka shirya maka, to zan fara baka amsarsu da kuma darussan da ke ƙunshe a cikinsu daga farko har ƙarshe. Sani ya ce, a'a bana buƙatar ji. Aljanin ya yi dariya sannan ya ce, lallai ko anan ma ka nuna dabararka, domin kuwa da ka tsaya sauraro na, to kuwa zan ƙara cinye maka lokaci ne. Amma muna masu ƙara sanar da kai cewa kada ka manta da gargaɗinmu Sani. Wani aljanin ya ƙara faɗa, lokaci na tafiya, amma akwai abubuwan da za su yi ƙoƙarin jinkirtar da kai a hanya, domin ganin cewa baka isa gida ba har bayan ɓullowar rana. Kuma wannan shine babban kuskuren da za ka aikata, domin kamar yadda muka sanar da kai cewa wannan sarƙar za ta ɓace ne na har abada idan har wannan lokacin yayi baka isa gida ba. Bayan Sani ya amshi sarƙar, Sani ya fice daga gurin cikin hanzari. Sai ya yi tunanin ya zauna ya ɗan huta, amma a zuciyarsa ya san cewar gaggawa ta zama wajibi a gare shi. Dole ne ya koma gida kamun fitowar rana. Sani ya fara gudu da dukkan ƙarfin da yake da shi. Bayan ya saka sarƙar cikin aljihunsa, yana jin nauyinta, kuma yana jin cewar duk wani tsananin da ya shiga ciki to lallai ya zama tarihi, komai ya wuce. Amma bayan 'yan mintoci, sai iska mai ƙarfi ta fara tasowa daga kowane ɓangare, tare da wani hayaƙi da yake ƙoƙarin turnike shi. Sani ya tsaya cak yana kallon abin da ke wakana. Zuciyarsa ta fara cika da tsoro, amma ya tuna da gargaɗin aljanun nan, kuma ya tuna da Salma. Dole ne na koma da wannan sarƙar, ya furta cikin zuciyarsa a raunace. Sai ya fara motsawa cikin hanzari, yana ta 'yan guje-gujensa domin ya ƙarasa gida kamun fitowar rana. Yana gudun yana kallon sama domin kada rana ta fito bai isa gida ba. Bayan ya ci nasarar guje mawa wannan hayaƙin da ya turnike shi, sai ya ci karo da wani babban rafi. Ruwa na gudana a cikin rafin nan da ƙarfi, tamkar ambaliya, amma babu hanyar komawa baya. Amma babu yadda za a iya koma baya, dole ne ya tsallake wannan ruwan. Bugu da ƙari ma gashi ruwan ya kewaye shi gaba da baya. Sani ya kalli gefen ruwan da ya kewaye shi, bai san yadda zai iya tsallake wannan ruwan ba, amma lallai ba zai bari wannan ya hana shi komawa gida ba. Ya kalli sarƙar, yana jin cewa ita ce ƙaddarar rayuwarsa da kuma ta Salma. Ya fara shiga cikin ruwan a hankali, yana fama da yadda ruwan ke tahowa da ƙarfi yana ƙoƙarin tafiya da shi, amma ya ci gaba da tafiya a cikin ruwan. Cikin ƙanƙanin lokaci ya cimma nasarar tsallake wannan ruwan. Bayan ya tsallake wannan ruwan sai ya ruga a guje. Sani na tsaka da gudu, sai ya fara ganin wani haske yana bin shi. Zuciyarsa ko ta tsananta bugawa, ya fara jin kamar duk ƙarfin da yake da shi a jikin shi yana ƙara yin sanyi, amma duk da haka ya ƙara himma da ƙwarin gwiwa a zuciyarsa, ya ci gaba da gudu, yana mai jin tsoron cewar kada wannan hasken ya cin mai. A lokacin kuwa ya tuna da fuskar Salma da farin cikin da za ta shiga a lokacin da ta ga wannan sarƙar. Wannan ya ba shi ƙarin ƙwarin gwiwa, cikin gaggawa ko ya ci gaba da gudu. A lokaci ɗaya ya ga ƙofar wani kogo ta bayyana a gabansa. A zuciyarsa ko ya fara tunanin cewar lallai wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ta kai shi zuwa gida. Bayan Sani ya shiga cikin wannan kogon, ya game da abubuwa masu haɗari da ban tsoro kala-kala. Da ƙyar ya samu ya fita daga cikin kogon. Yana fita ko a bakin kogon he ya hango garinsu. Da sauri ko Sani ya nufa gidan su Salma. Sani ya shiga cikin gidan da sauri, zuciyarsa tana cike da farin ciki. Salma na tsaye daga gefe, idanunta cike da hawayen farin ciki da ya samu dawowa cikin ƙoshin lafiya. Sarƙar ta yi wani ƙyalli mai kyau a hannun Sani, yayin da rana ta haska ta. Salma ga sarƙarki kamar yadda na yi miki alƙawari.
Sani ya furta yana mai miƙa mata. Salma ta ansi sarƙa, hannayenta suna rawar farin ciki. Cikin zubar da hawaye ta ce, na san dama za ka dawo gare ni Sani. Salma ta ce, lokaci ɗaya kuma suka runguma junansu. A nan gurin kuwa wa'innan aljanun suka bayyana. Suna kallon wa'innan masoyan cikin farin ciki. Lallai kun yi nasara a rayuwarku. Wannan karin suka yi magana a hankali. Soyayyarku ta wuce duk wani abu da ake tunani. Za mu albarkace ku da farin ciki da arziki. Sani da Salma suka kalli juna cikin farin ciki da murmushi. Suna jin cewa rayuwarsu ba za ta taɓa cika daidai ba idan har babu ɗaya daga cikinsu. Bayan wani lokaci, aka sa ranar auren Salma da Sani. Ai kuwa an yi gagarumin biki wanda ba a taɓa yin kalan shi ba a garin nan. Bayan aure, soyayyarsu ta ci gaba da zama mai ƙarfi cikin sha'awa. A wannan zamanin ba a taɓa yin masoya irinsu ba. Bayan wasu shekaru, Salma da Sani sun haifi 'ya'yansu har guda 5, amma har a lokacin suna matuƙar ƙaunar junarsu tamkar su haɗiye kansu. To, nan shine ƙarshen labarin. Don Allah kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode.